daure ki dawo ba zauna ba zan iya ba bake ba mace kare ina nan da raina ba zan iya rabo da ke ba a cikar da zangon dirina kai ne na wata halina matukar a so kwai amana ba zan yi maki shiya ba kan kina shagala ba ni shan wahala tun da na kama da kauna karki canza kala dole zan hasala za a yi sa in yi ta dana ruwa na so san ka sha kaina ke kaɗai ke iya ceto na tun da kin gamsu da zance na tsaya ki ji kalamai na ke kaɗai zan iya ba kaina har waɗansa sai zargi na so sinadari mai tsada ni da naki ne yau ne yarda ina shigo ka shiga sadaka mai daga tunda dai ka iya zaurance ka gani na daga zazzaga sai ka nuna mini na dace ba ni san baka kauna ce in na zo gunka yarda ce ni a samun ka zanzarce dole ne ka gana lace kai kadai ne ka san zabin zangayawa iyayena mara ce siyo hatara ba ni zance da wasa tattalin sutura har ta zarce ta da ke ado ke daga gasa samin ki sai na wuce tsara ke kaɗai ke yi min fira arziki na da yayi saura za ni same shi indara cikin zaman nan akwai nasara na ji yau haka a jikina to ne ko ba zan hana ba auren ki zan samu ƴaƴana da za su riga ce mi da baba ya kamar zabar kudir sare da hadar ke ci nake wa maraba masakar saken sakar sakar sau ne za na gode wa rabba haka na ji daɗi kin ji daɗi sani sha da baburo da barbatan masu gaba babu ce ku ce ke zan aura ba dan fana zarce mata ba dan ina cusa kaina ba madara na kurba ta soyayya ba zani ce babu daɗi ba ko kwanta yau gashi zan baka a gare ka ba zan yi rowa ba dan na ga alamar hutu a gidanka ba zan yi kuka ba a gare ka na miƙa kaina dan zuciya ta barkona samu saboda ke sai dai san barka a cikin ido na yi su'ali kuma sai na samu kamanni daure a aikin ta yani hidimar kake tun zirani ta sanya raina cikin sarkin sarkakiya ba su kone daga nan bukatar da nai nema ɗauko da hannun ka bani matsayin ka yau gashi ya zarce nazarin mutum yayi auni so ba ka tsar zan fara matsayin da ke a ciki zan mace kare ina nan da raina ba zan iya rabo da ke ba a cikar da zangon dirina kai ne na wata halina matukar a so kwai amana ba zan yi maki shiya ba